Shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya fito ya gargaɗi jamhuriyar musulunci akan cewa ta sa ido sosai akan batun yarjejeniya da ake na zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, inda yake ce musu akwai makirci a ciki, sannan a ina makircin yake, kuma ya ta ina za a fito wa jamhuriyar musulunci. Duk da jamhuriyar musulunci duk wani motsinsu da wani shige da fitansu a ankara take da shi, sannan tana biye musu ne kawai don ta ƙara ƙure musu a daka kamar yadda take ƙara ƙure musu a daka. Amma akwai wasu masu cari da suna magana cewa yanzu za a yi wannan yarjejeniyar ne saboda an riga an tabbatar da cewa ba za a iya cin nasara ta yakin sama da jamhuriyar musulunci ba, za a shagalar da ita ne ta wasu ɓangarori da dama, da kuma daɗaɗar da ita da abin da ta nema ta rasa, wato ɓangaren jin daɗin arzikinta da komai, duk da na kawo muku bidiyo. Sannan kuma za a yi amfani da sojojin ƙasa da kuma yunƙuri da za a yi da manya-manyan ƙasashen larabawa da kuma ita ƙasar Isra'ila da kuma ƙasashen Europe da ƙasar Amerika ɗin gabaki ɗayansu. Ƙasashen Europe idan na ce irin su Faransa, irin su Germany, duk dai waɗanda ƙasashen da kuka tabbatar da cewa a Europe suke, da kuma ita kanta ƙasar Amerika ɗin da dawowa a yi wa jamhuriyar musulunci duka ɗaya. Ta ya za a yi mata duka ɗaya? Shine a gwada ta ƙasa, a yi yunƙuri a shiga aje a fafata da jamhuriyar musulunci. Amma kuma ni na ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk irin yunƙurin da za su yi da kuma irin makircin da za su ƙulla, to hakan ba zai taɓa kasancewa ba, ba za su taɓa yin nasara ba. Me yasa ba za su taɓa yin nasara ba? Saboda ku tuna fa, a yaƙin sama ba a ci nasara akan ƙasar ka ba. Jirgin sama wanda ƙasar Amerika tana da jirgin da a cikin awa ɗaya zai iya tayar da gari. Tana da jirgin da a cikin sakanni zai iya kashe mutane sama da 100, 200, 1000, 10,000 ake so a cikin 'yan sakanni a 'yan mintuna tana da wannan jirgin. Amma ga baki ɗaya babu irin ƙarfin da bata gwada ba, babu irin nau'in jiragen yakin da basu gwada ba. Tana da jirgin yakin da zai iya yin wata 2, wata 6 yana yaki ba tare da an kawo masa taimako ba. Akwai irin wannan jirgin yakin. Duk ƙasar Amerika ta riga ta yin ƙura amma duk bata samu nasara ba. To ya ilahil alamina, a ce duk da irin ƙarfi da ƙasar Amerika take ji da shi, da kuma ƙasar mamaya na ƙoƙarin su in dai yaƙi ta sama ne sun riga sun gama da shi, yau ba a samu nasara a kansa ba, sai wai dalilin za a zo a haɗa bataliyoyin jirage, wato mutane ta ƙasa, sana yi ƙoƙari a rutsa, wanda a zamanin nan namu na yanzu ka daina sa wai soja a matsayin ƙarfin ƙasa, ka daina sa mutane jama'a da yawa a matsayin ƙarfin ƙasa, ka daina sa wannan, saboda zamani ya zo mana da ƙaramar ƙasa, ko kuma in ce mutum ɗaya zai ƙirƙira abin da sama a lokaci ɗaya zai iya kashe mutum 1000 ko 2000, mutum ɗaya. Amma fa duk da wannan technology nashi da wannan ƙere-ƙeren nashi ba, bai samu nasara da wannan abin da yake ji da shi ba. Sannan sai a zo a ce kuma wai za a tinkare ku ta ƙasa, a je a kurmushe ku, wanda kuma ku kun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci tana da makamin da idan mutum sun kai miliyan 1 ne ko miliyan 4 kai ko miliyan 10 ne suka ce za su yi ƙura ta ƙasar ta, tana da makamin da zai je ya share su baki ɗaya cikin 'yan mintuna. Ba walƙiyarsu, ai sun gwada kai ta sama ɗin. Kuna tunanin cewa a hare-haren da suka yi ta sama ba su ajiye musu lakurawa a Kurdawa ba? Wannan Kurdawan da aka zo aka jibge su a yankin Siriya, wanda suke da yankin su daban sama da miliyan 30, wanda ake so a tunkare su a kafa ƙasar su, aka musu alƙawari, wanda suna nan a yankin Siriya da kuma wasu ɓangarori na bakin bodar jamhuriyar musulunci da kuma wasu ɓangarori na Siriyan da na Turkiyan gabaki ɗaya. Kuna tunanin cewa lokacin da ake fafatawa ta sama, kuna tunanin cewa ba a yi amfani da su wajen ƙoƙarin su kutsa ta ƙasa su shiga jamhuriyar musulunci ba? An yi. An ba su makaman da Trump yake cewa ya bada a basu fa, an ba su. Makaman da ƙasar mamaya take ta jibgawa an ba su. Amma duk lokacin da za ku ji an ce an kai wa Iran hari ta sama, za ku ji an ce an kai hari a bakin bodar Syria. Kun san wannan harin irin ɓannar da ake musu? Kun san mutum 100 nawa ake kashewa a wannan harin? A daidai lokacin da suke so su ɗauke wa Iran da yakin sama fa, a daidai wannan lokacin wa'annan Kurdawan sai sun yi yunƙurin shigowa. Jamhuriyar musulunci. Amma jamhuriyar musulunci za ku ji an ce ta daki Siriya, ta daki wani yanki na yunkura na Kurdawa. To wannan dakar da za a yi fa, a karo ɗaya sai a kashe mutum 200, 300, amma shiru kake ji saboda tsabar abun kunya. Western media ma ba za ta fito ta bayyana ba, dai kaji an ce an kai wa Kurdawa hari na bakin bodan Iran, an kai musu hari, kuma hari dukansu ake, saboda so suke su ga su ɗauke ta sama, sannan kuma ta ƙasan shi shigo, amma kuma Iran idan ta yana nan kuma a wannan gurin kuma sai ta kai harin. To ya ilahil alami na mutanen da suka rasa samun nasara ta jirgin sama,
wanda zai tayar da gari a cikin 'yan mintuna, zai kashe sama da mutum 1000 a lokaci ɗaya, suka kasa samu, sai a zo a ce wai za a zo da wayen a zo a ƙirƙiri jama'a a zo a shiga ta ƙasa, ita kuma kun san tana da makaman da ta sama ma ta gagara, barantana kuma ta ƙasa. Ai kaman kiyashi ne za a je a mutsike shi, ko kuma tururuwa ne za a mutsike ta a cikin lokaci ɗaya idan aka ga dama. Saboda haka Iran tana kallon su da ido ɗaya ne, kuma juya idanta take yi a tsakiyar kai yake, juya take duk inda take so, kuma hankalinta yana kai, su gama shirin kuma sannan a zo a ci nasara a kansu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ƙasar Rasha ta ba da shawara, kuma Iran ta karɓa, duk da ta riga ta santa, amma ita ta riga ta zama dutse, magana cin nasara a kanta babu, kuma dole ne mukawamanta irin su Iraki da irin su Yemen da kuma Lebanon ɗin, kai har na Gaza dole ne su yi ƙarfin da ya fi na baya, saboda giwa uwa ta yi ƙarfi. Allah ya samu. A shirye-shirye da ƙasar Amerikan take yi wajen tsaida yarjejeniya da kuma kwashe jiragenta da kuma barin Middle East ga baki ɗaya, to a yanzu haka fa jiragen yakin ƙasar Amerikan an fara maida su, wanda jamhuriyar musulunci bata barar da shi ba. Sun fara tashi suna komawa ƙasar Amerika. Amma kusa abin mamaki, a garin komawansu faɗazu B-20 B2 Bamba, wato babban jirgin ƙasar Amerikan ɗin da take ji da shi fa, to a garin komawan shi yayi hatsari, ya faɗi, ya yi kurmus a garin komawa. A garin komawan shi an ce shi da kanshi ya samu matsala, ya faɗi ya yi kurmus a ɗazu-ɗazun nan. Kun san ta fara ɗauke sojojinta, kuma ta fara ɗauke kayan yakinta, kuma ta fara rufe barid ɗinta da jamhuriyar musulunci ta buƙaci su tashi daga yankin Middle East baki ɗaya. Sun fara tashi. Amma abin mamaki, me ya haddasa faɗuwar wannan jirgin? Wanda jirgi ne wanda ƙasar Amerikan take ji da shi, babu ƙasar da take da shi in ba ita ba. Sannan ita kanta ƙasar Amerikan ana tunanin cewa ba ta da shi da yawa, ba su da yawa saboda mahimmancin shi da hatsarinsa. Shine jirgin da aka ce a cikin awa ɗaya zai iya tada babban birni, babban gari kamar State Sukutun, zai iya tayarwa ga baki ɗaya, zai iya tada gari saboda irin ajiye shi. Amma a ɗazu a garin komawarsa ya yi hatsari, ya faɗi da kansa. To dai har yanzu ana tunanin me ya haddasa shi, me ya faru, mu dai mu sani ba, amma dai mun tabbatar da cewa addu'a ce ta dinga bin su kenan. In Allah da koda an yarjejeniyan suka ce za su koma, to ba za su koma a cikin lamun daɗi ba, sai sun dinga haɗuwa da matsala kenan. To Allah, wai a tunaninku da hangen nisan ku, a tunaninku cewa akwai ranar da za a shirya tsakanin ƙasar Amerikan da jamhuriyar musulunci? Akwai ranar da za a shirya tsakanin ƙasar Amerikan da kuma ƙasar mamaya? Babu wannan lokacin. Saboda haka duk wani yarjejeniya da za ku ji ana cewa an yi ko kuma za a yi, duka sotom ne. Idan na ce sotom ne, duka gem ne. Kamar yadda ƙasar Amerika take bugawa jamhuriyar musulunci gem, to kuma ita ma haka jamhuriyar musulunci take bugawa ƙasar Amerikan gem. Wato kowa ya san makuntan kowa ne, ko kuma in ce kifi na ganin ka mai jar homa. Duk wani yunkuri da ƙasar Amerikan za ta yi na canja salon faɗa da kuma ƙoƙarin shiri na shiga, duka jamhuriyar musulunci ta riga ta san da wannan, ta karance su ne. Sannan kuma idan aka shirya da ƙasar Amerikan, ita kuma ƙasar mamaya fa, duk da kun riga kun san duka dalilin wannan faɗan fa, ba fa saboda wa'annan ƙasashen larabawan ƙasar Amerikan ta shiga wannan yakin ba. Ba fa saboda ƙasashen larabawan nan ba fa, asali ƙasashen larabawan nan fa su suna gadin ƙasar mamaya ne. To kuma kuna ganin cewa za a shirya da ƙasar Amerikan, wanda ƙasar Amerikan ita ta gina ƙasar mamaya da yunkurin kare ta, kuma ta sa wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya da ƙoƙarin kare ta, kuma ku yi tunanin za a shirya don wasu muradun wasu ƙasashe? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakan ba mai yi ba ne. Akwai dai wani tuggu da wani sabon shiri da suke wa jamhuriyar musulunci, wanda ita da kanta ta riga ta san gem ne, kuma ta san ina aka dosa, kuma ta san me zai faru, amma ta biye musu. Za a yi yarjejeniya. Duk wata kadarori na jamhuriyar musulunci za a saka, ko kuma in ce already an fara saka. Sannan duk wani takunkumi an cire shi ga baki ɗaya. An cire takunkumi ga baki ɗaya. Jamhuriyar musulunci tana da damar da za ta siyar da manta, tana da damar da za ta yi kasuwancinta, tana da damar da za ta juya dukiyarta, za ta canza sabuwar rayuwarta na jin daɗin rayuwa, kamar yadda su Dubai, su Qatar da sauran manya-manyan ƙasashen Larabawa suke juya kuɗaɗe, ita ma za ta juya, tunda duk wani arziki da suke gadara da shi ita ma tana da shi. Daman ƙasar Amerikan ce matsalarta. Amma kuna ganin hakan zai sa ƙasar jamhuriyar musulunci ta saki baki, kawai ta dinga hawa manya-manyan motoci, ta rudu da duniya, kamar yadda maƙotansu ƙasashen Larabawa suka yi, su da aka horar da su ga kuɗin, ga daɗin, ga jin daɗin, ga walwala, suka manta da Allah ga baki ɗaya, suka kasa kare kansu da gina kansu.
ta kai ta kawo za a iya juya su yanda ake so, za a iya kashe su yanda ake so, ga kuɗin amma kuɗin ba zai taɓa yi musu amfani ba tunda ba za su iya kare kansu ba. Haka kuke tunanin cewa ƙasar Amerikan za ta haƙa jamhuriyar musulunci za ta koma? A tunanin ƙasar Amerikan da kuma ƙasar mamaya, haka jamhuriyar musulunci za ta koma irin Dubai, za ta koma irin Qatar, za ta koma irin manya-manyan Larabawa wanda aka sakar musu, wanda suna ɗaya daga cikin masu juya dukiyar duniya. To sannan fa za su manta da kansu kamar yadda suka gina wa'annan suka manta da kansu, sannan kuma sai a zo a canza salon ya za a yaƙe ta a daidai lokacin da ta ribece da duniya. Lalle ba su san suwaye jikokin Salmanin Farisi ba. Ba su san kuma suwaye ne suka daɗe suna karantar su ba. Na rantsi da girman Allah suna ruwa, sannan wannan yarjejeniya ta banza ce, kuma sannan kuna ganin cewa za a yi yarjejeniya kuma Iran tana kallo ana kai hari a Labana ta yi shiru, tana kallo kuma ana kai hari a Gaza ta yi shiru. A haba da Allah, wallahi ba jikokin Salmanin Farisi da muka sani bane, ba su bane. Za dai ta ƙara gina kanta da kuma yunkurin yaƙi. Ni na tabbatar muku da cewa wannan yarjejeniyar za a yi ta amma kamar ta rushe ne. Za a yi ta na ɗan lokaci amma kamar ta rushe ne cikin lokaci ɗaya. Ta daɗe da rushe wata ta je wata ɗaya ko sati biyu. Ta daɗe. Saboda duk yanda suke tunanin jamhuriyar musulunci ta wuce tunaninsu. Babu yanda za a yi a ce akwai wata ƙasa wacce take ƙoƙarin ja da ƙasar mamaya ta mafi ƙarfinta, ku yi tunanin cewa za a bar ta. Za a bi da ita salo bayan salo ne, idan aka ga ta ƙarfi ba zai bi ba, za a bi da ita ta yanda suke tunani a tunaninsu za su bi da ita, amma kuma ba hakan yake ba. Jamhuriyar musulunci ta biye su ta karɓi dukiya, amma fa ba za ta sa ido ita kuma a ci gaba da taka yaranta ba, ana kashe yara ƙanana da mata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk da daman ƙasar mamaya ta ce ba ta yarda da wannan sulhun ba, daman mun san ba za ta yarda ba, amma duk abin da ake yi da saninta da komai ake yi. Amma ku sa ido ku gani, ya daɗe yi sati 2 ko wata ɗaya, an daɗe. Ni na tabbatar da cewa ƙasar Amerikan ba za ta taɓa bari a daki ƙasar mamaya ba. Kuma mu mun san ƙasar mamaya ba za ta tsaya ba, dole sai ta kai hari. Idan ƙasar Amerikan kuma ta tsaya, na tabbatar da cewa ƙasashen Europe ba za su taɓa bari a daki ƙasar mamaya ba. Ba za su taɓa bari ba, sai yadda ƙarfin su ya ƙare. Saboda haka ku rubuta ku aje, yanzu aka fara faɗa, amma fa jamhuriyar musulunci ta fi ƙarfin su. A ci gaba da addu'a.